Honorable Ahmad Uthman Muhammad, Inuwar kasar Hausa. Haka aka ce kuma haka abin yake. Kyan hali jari, irin wannan ɗabi'ar tasa da ya zama gadon gidansu na kulawa, tausayawa, ga mutuntawa da biyayya ga na gaba da su. Wannan ya sa mai girma gwamna Katsina His Excellency Dikorat da amince kuma ya zaɓe sa a matsayin sirikinsa. Sabida masu iya magana suka ce da mai kama ake kota. Honorable Ahmad Uthman Muhammad, Inuwar kasar Hausa, sannan ya taimaka da irin nashi gudumawar, ya tausaya kuma ya jajanta ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ta afka musu ta hanyar umartar gidauniyarsa ta Pure Life Foundation su kai musu abinci da kuɗaɗe domin rage raɗaɗi. Mu 'yan jihar Adamawa muna mika godiyarmu ga mai martaba sarkin Katsina da kokarin gano wanda ya dace da kuma cancanta. Ya naɗa a matsayin inuwar ƙasar Hausa kuma gamjin Katsina. Sabida shine ɗaya tilo kuma kan. Honorable Ahmad Uthman Muhammad, matashi mai dattaku, matashi mai adalci, da ka gani ka san cewa matashi ne wanda yake yi wa kowa iya kyauta kuma kaman ba ya san nashi. Ya taimaka mutane da kuɗi na jari. Wannan dalili ya sa matasa suke ce masa hadabatin Adamawa. Allah yi ma albarka Honorable. Gamjin Katsina kuma inuwar ƙasar Hausa, ruwa daga korama kowa ya raɓe ka ya sha raɓa. Hakan ne yasa mu ma muke miƙo kokon barar mu gare ka da ka fito ka tsaya takarar a matsayin member House of Reps Yola North, Yola South da kuma Gire. Shekarar 2027 na kwarai mai son farin cikin matasa. Hakan ne silar hada league na wasar kwallar kafa a ƙarƙashin gidauniyarsa na Pure Life Foundation saboda ci gaban matasa ne da kuma hada kawunan su. Honorable Ahmad Uthman Muhammad, Inuwar kasar Hausa, Sannan kuma gamjin Katsina. lallai samun kabarka sai an taru. Inuwar kasar Hausa Ahmad Usman